Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka Khalifa One TV. Na Allah, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana subscribe sannan ka danna like akan wannan bidiyo. Yau zan nuna muku yadda za ku ɗora bidiyo mai nauyi akan shafinku na Facebook, wanda za ka iya ɗora bidiyo daga minti 10 zuwa minti 30 ko ma minti nawa ne. Wanda shi wannan Facebook Lite shi baya ɗora bidiyo sama da sakon 30. Idan kana so ka ɗora bidiyo a Facebook naka mai nauyi, dole sai kana da Facebook, normal Facebook. Wannan shine normal Facebook, gashi nan da kanan barin hannun dama. To za ka shige shi haka, sai ka shiga kan profile ɗinka inda kake so ka ɗora bidiyon, ko ma ina ne. Ni akan shafi na zan ɗora, gashi nan. Za ka danna wajen photos ɗin haka, za ka yi upload na bidiyo, da ke nan iya hoto ne. Za ka danna wannan what on your mind ɗin haka, gashi nan. Sai ka danna nan bidiyo ko wannan ko hoto. Gashi nan za ka je ka ɗauko bidiyon da kake so ka ɗora, ko mai nauyinsa. Ala misali, ni ina son ɗora wannan bidiyon na minti 1 da sakon 24 na haka. An ka danna shi, gashi nan. Sai ka danna posting, ba ku gani. Ma na so ne wannan shine bidiyon da na ɗora yanzu. Gashi nan, wannan shine bidiyon da na ɗora yanzu. Bidiyon minti 1 ne da sakon 24. Yau so ko kai ma in kana so ka ɗora bidiyo ko na minti nawa ne, za ka iya ɗora. Amma ka ga Facebook Lite kwata-kwata sakon 30 da yake ɗora bidiyo. Da fatan za ku yi min like sannan ku yi subscribe na wannan tasha. Na gode.